A ƙasan bidiyoyina da suka gabata, akwai wanda ya tambaye ni, shin menene bambancin wayoyin da suke zuwa eSIM only da kuma wayoyin da suke zuwa SIM lock? Ina magana akan abin da ya shafi iPhone ne. Amsa akan wannan tambayar tasa shi ne, eSIM suna zuwa ne babu SIM tray ko kuma SIM tray ɗin baya amfani sabida features ɗin. Sannan idan ka samu network providers ɗinka suna supporting suna ba da eSIM, to za ka iya ɗora wa wannan wayar, ka ga kenan za ta ɗauki layi. Ita kuma abin da ya shafi SIM lock, an yi locking ga wani SIM guda ɗaya ne ko network provider guda ɗaya, wanda kai kuma da aka kawo ta ƙasarka ba za ka samu access da wannan layin ba domin ba layin ƙasarka ba ne, to ba za ta ɗauki duk wani layi da ke ƙasarka ba. Ka ga kenan ba za ka taɓa ɗora mata SIM ba har sai an yi unlocking wannan feature ɗin. Dama an kulle ta ne ga network guda ɗaya. Wannan shi ne bambancin. Bambancin shi ne a ƙarara, waccan za ta ɗauki layi idan ka samu layi mai supporting eSIM. Wannan ba ta ɗauki layi ba ko da ka samu layinka yana supporting eSIM har sai an yi unlocking wancan feature ɗin. Wannan shi ne bayanin gamsasshe. Fatan bayanin nawa ya gamsar da ku. Idan wannan shi ne farkon zuwanka shafinmu, muna so ka yi subscribing ko kai following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Sannan a bidiyonmu na gaba za mu yi ƙoƙari mu kawo muku bayani cikakke akan abin da ya shafi waya SIM lock da yanda take da kuma abubuwan da yake sa tana kasancewa SIM lock. Ku ci gaba da following ɗinmu. Mun gode.